Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau zan yi mana bidiyo akan yadda mutum zai yi tax na Hawkit. Kasancewar Hawkit sun yi updating ɗin application ɗin su ba kowa bane ke iya gane yadda zai yi wa tax ɗin a cikin application ɗin. Sannan kuma akwai wanda kuma su basu ma san me Hawkit ba. Hawkit platform ne wanda aƙalla ba ƙasar ba yanzu haka ya kai wajen wata 8 ko sama da haka. Sannan ana iya earning a cikinsa, ana iya siya da siyarwa kuma za ka iya siyan kamar su data, airtime a farashi mai sauƙi. Sannan kuma za ka iya basu talla kamar na aje a yi ma viewers ko kuma following a Facebook ko YouTube ko na makamancin haka kuma kai ma za ka iya zuwa kai su biya ka. So wanda ya kasance sabo ne ko bai san ya tsarin yake ba, ba shi da wahala wajen yin register da biyan kuɗin shiga. Kuɗin shiga naira 1000 ne kacal. Zan ajiye link a ƙasa wanda yake da buƙatar ko ya jarraba sai ya jarraba. Yanzu zan shiga nuna mana yadda ake yin tax ɗinsa. Gashi nan in ka shiga Hawkit, wannan ƙasa ɗin, wannan wajen mutum shi zai taɓa wajen earning ɗin nan. In ka taɓa shi, gashi nan za ka taɓa get started. Ka taɓa get started. Gashi nan in na Instagram ko in ce in na following ɗin Instagram, wannan za ka yi Instagram gashi nan a farko, ga na Play Store nan, ga na Facebook nan a ƙasa gasu nan dai. Yanzu bari in yi mana tax guda ɗaya na farkon nan muga na following ɗin nan. Gashi nan na shigo bani da tax ko ɗaya yanzu haka. To idan ina so su bani tax, ga nan zan yi generate your next tax. Ga nan in na taɓa generate. Zan iya gama ta nan da awa ɗaya. Tambayar da suke mun gaya, are you sure you want to generate your next follow tax now? You have 1 hour to perform the tax. Please complete only if you are ready to perform tax. To gashi nan zan iya yi musu ita cikin awa ɗaya insha Allah rabbi. Ga nan yanda na yi. Ga nan sun bani sabon tax. Yanzu ga nan za ku ga tana reading ɗin lokaci gashi nan. Ya soma daga awa ɗaya. So in na tashi zan hau kan do now. Yanzu gashi nan. Zan je ni zan yi musu following. Gashi nan ga link ɗin nan da zan yi following na kai in danne shi. Misali in kwafa. Sai in je in ɗora a cikin browser ko kuma in danna visit link. To ni dai yanda nake kawai in na masa haka kawai in yi web search. Gashi nan ya tafi da ni cikin Instagram. Abin baya da wahala. Yauwa gashi nan yana buɗewa. So kamar yadda kuke gani gashi nan dai yauwa gashi nan to kun ga ya buɗe. Wannan yana so a mar following ga nan sai in danna follow. Gashi nan. Yauwa gashi nan na masa following. Za ka ga dai in yi screenshot. Yanzu sai in koma baya. In yi minimize in koma cikin Hawkit ɗina. Gashi nan sai in zo na sa sai in ɗauko hotonsa. Gashi nan. Gashi nan sai in ɗora hoton da na yi. Ga gun social media username sai ka sa social media na username ɗinka na Instagram ɗinka. Gashi nan ni kamar na misali. Yauwa to ni yanzu haka na yayi kawai dai in yi upload. Ba awa ɗaya ba ga cikin minti 5 ma na gama ta. Kun ga yanzu gashi nan na gama da ita. Kawai sai na yi back. Yanzu idan ina son yin generating ɗin wata gashi nan kawai ƙara generating zan yi. Kan nan ɗin zan ƙara danna sun rinƙa bani kilan har sai na gaji. So yanzu dai na mana bidiyo akan yadda ake yin tax na following na Instagram. Insha Allah rabbi zan ƙara yi mana bidiyo akan yadda za ka yi following, za ka yi earning a cikin na Play Store. Saboda Play Store yana da riba. Ka gan shi duk guda ɗaya naira 30. Da naira 50 ne ma suka rage. Ga na Facebook nan shi ma. Ga kuma na advertising na Instagram shi ma yana kaiwa naira 50. Ga TikTok nan ma naira 50. Abubuwa ne wanda ake samu sosai a cikinsa. Ga status na WhatsApp shi ma naira 50 ne. Gashi nan suna nuna min cewa ma ina da tax guda ɗaya. So zan ƙara yin tax insha Allah rabbi nan gaba. Na gode. In wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha, yi mana subscribe da Allah.